a shara ma ya fito. Ya kana kwanshinka. Ubanki Allah ya kama ki. Ubanki me kika zo yi nan? Da Allah ki hakuri tsatsai. Yakin ga me kika zo yi nan? Da Allah ki hakuri. Ke kika za ke duk kashin nan ko? Da Allah. Allah ubanki zaki shi. Allah ubanki zaki shi. Babu wani hakuri ubanki zaki. Kina motsa ina buge ki wallahi. Allah yana kai ki wajen mai gari. A rado Allah yana kai ki wajen mai gari. Babu wani hakuri da zaki bani yar banza. Shige mu tafi yar banza. Kaji 27 babu ko daya. Wallahi kana motsa in shi ubanki. Kina motsa zan shi ubanki. Muje Allah ubanki zaki shi. Allah kina motsa ina shi Allah kina motsa ina buge ki a radun Allah zan buge ki a radun Allah muje Allah yana kai ki kai na kake wajen mai gari. Allah ki to haba isa ai abin da ya hana an buge ki jauro da ya kama barawo ya buge shi ya mutu Allah mai gari da ya kai hede maka yi asarar shanu dan Allah ka hakuri na kai ki dan Allah ka hakuri a fara dan Allah ka hakuri kai Allah zan buge ka Allah zan buge ka to a radun Allah banda abinka ka kalle ka yanda kai shigar mutunci da hulanka da takalminka shiga mai kyau ni in ka kai ni haka ba hula ba takalmi ai ban girmama mai gari ba kuma fa kin yi gaskiya wallahi Allah zan baka minti 3 ki je ki dauko hula ki dauko takalmi ina nan ina jira to Allah yana kai ki wajen mai gari da ki minti 3 na baki a radon Allah minti 3 na baki to ina nan ina jira ki fa ki sauri kaji a cirin ka ce canu nawa ma kasata kaji 10 nawa ne babu a kaji a cirin saura 3 Allah ba zan baka ba ka ce ka dawo ina nan ayore a taruwa ba dan ba Arba Jauro me kake a nan gurin hindadu? Yabba! Ina ɓarawar ke? Wanne? Ɓarawar jakara ubangar ke? Na kama shi! A radon Allah na kama shi hannu biyu. Kai, amma Jauro kai namijin kokari fa. Allah? A radon Allah kai namijin kokari. Ya tardo! Yanzu ina yake? Yabba! Da na tafi dan kai shi wajen mai gari. Sai ɓarawo ya shai. Ni ina da fula da takalmi shi ba shi da fula ba shi da takalmi shi ne na shi maza ya je ya ɗauko fula da takalmi ina nan yanzu shi nake jira saboda Allah kana nan ka wai ka aika barawo ta tafi sai riga ta ɗebo takalmi kai kana nan Jauro saboda rai hankali aba Jauro Allah ko ina nan fi ita barawo ta tsaya nan kai kuma ka koma ka ɗebo mai takalman shi da hulan shi ka kawo mai nan Jauro kuma ba kin yi gaskiya a radon Allah yanzu Jauro da ka bar shi koma shan wayo Allah na aiko da shi mai na kama shi a radon Allah Jauro na ba abin da yake bata min rai Jauro sai wannan kazan nan nawa mai kwanhin wayo mai kwanshin nan ba na san ya ɗebe shi wayo mu je mu daida